السلام عليكم. لما صار ديما لما ضعل لا ذكا تو أبدا ما صار ذكا أكيا ما يوا ما صار نبى بعلو ناتو إن باك لابالين إن عبيد نجني تامبو أبدا ما صار أول أما مين كان أما تون تارا ذكا إذا أما صار كديب تون ده تشتر تشتيت نوها كديب تون ده إند تيت نهيك أما صار ha abin da ya kawo gida abba tambuwar dan wasa dan mutuna wata kafin idiya ta su dan wasa sai kai matsalan kamar tsanan dan wasa kamar tsanan ai abin da aka yi ka gani tare da kai wallahi mu ma ki zalan mu ma ki zalan do su kattan mutane masu kudi duk gaba ɗaya dan wasa ka dai ba irin al'ummar da a gida abba tambuwar wanda zo ga inda abba tambuwar kai dan wasa abba tambuwar ya kai dan wasa lalle abba tambuwar ya gwada mana shi ya dauka ne al kuma shi kai don alu da mai girma Ahmadu dan wasa Kadiba dan wasa da matsa da kyan ta kyan da mobobi da ɗan sanda dan wasa mu haka ga wanga falo nashi ashe wannan falo dan wasa jama'a ma sun cika shi mun ka tashi mun kai can ga ba kai da wani irin ma ka ce wani ai ni ban taba zuwa can ba Kadiba irin falo nan ɗan sanda su ma tsana mu ba su kora nan dan wasa mu ba a tunkuɗa na ɗan wasa da kyan da kyan ɗan wasa ka zane mun ka shiga falon nan nashi Kadiba ha gani ɗan wasa irin jama'a da mun ka irku wagga ƙungiya ta shigo ɗan wasa a sarrame ta ta hita wagga ƙungiya ta taho ɗan wasa ka ji ya ce ina Rabi'u a sarrame su su wuce wagga ƙungiya ta shigo ɗan wasa ka ji ya ce ina Rabi'u ɗan wasa Rabi'u ta tallabo ta sarrame wagga ƙungiya ta wuce ɗan wasa wagga ƙungiya kuma ta shigo ka ji ya ce ina Rabi'u dan wasa Rabi'u ya sani shi zo shi dauko ya sallame ga kungiya kai ko Rabi'u na ya kai Allah ya sa Rabi'u na ya kai dan da abba tambuwar wannan da ai in ba ma sallah za a yi ba bai sama Kadiba ha gani Rabi'u na duk wata kungiya ta taho dan wasa shi kire ta a sallame su Rabi'u shi ko shi na dan wasa ka san dukkan mun ga dan kai jan yadda ya kane mu dan wasa sai ya taho ni na arzuku wasu manya-manya nan na suka taro sai ci a kai wanga sarki maluka abc na na babu alu a da kai da dan wasa na ka ni ciwo fa gani da dan wasa na abu tambuwa ka sani wala sai da ta su yantar ni ni ci oi ya ni a don ka ci a ai duk mai kamna dan bara da jikan umaru ga duniya muna kamna ta dan wasa ka dibo da ya taso dan wasa kan ma ka ya lunguma haba abu tambuwa ya kai to don Allah dan wasa yanzu inda a ce ka san dai nan kudancin Sokoto jajirtaccen namiji mutum wanda ya dau tabi'a alu ya dau halayen alu ya dau wani alu kai to ni dai baga kamar abu tambuwar ba gaskiya Allah dan wasa abinda na gina ma idanuna baga kamar abu tambuwar ba wallahi kuma haboye ma haka nan la kai na dibo mutum har boko uku zo ga sallah shi gani irin wannan jama'a suke gina abu tambuwar ko wato ya ce amshi to kaga shi ya dau halin alu Allah Allah to dan wasa ma mutum na daukar shawara alu shi dau halin alu a ce ya rasa mutum wallahi ƙarya ta bai rasawa wallahi ko wa dauki shawara alu ya dauki halin alu ya dauki abin da alu ya ce mai yan siyasa wallahi ta Allah bai rasa dan mutum haba haka aka san mutum dan wasa Kadiba ha gani dan wasa Kadiba ha gani mun ka ta ita howa Kadiba irin manya-manyan mutane da akwai na bisu kujeri wasu ƴan siyasa ne wasu ƙasa ta ce amma ga ɗan sai ka san waɗannan ɗan wasa waɗannan mutane sun ci kaya to ka san irin waɗannan ba a zuwa gara kensu su rasa ɗauka halin abbatan buwal dole su ɗauka yi don haka ne ce ma jama'a don Allah ɗan siyasa su zo gida a su tambaye ba ba a ne ya harka ma ta dabirce ma ka rasa da zaka yi jama'a na watsi ma don Allah ka zo ka ce baba mi an mahita ka ɗau halin alu ka gani Allah ana to ha in kana rasa dan mutum yanzu za on arewacin Najeriya an wiga tana ci ga wallahi a ce yi na rantsa da Allah ba a ci ya yi don ba a samu iri ne ba da mu talakawa da masu kuɗi da mai niyya shi alheri da mai abin da to amma he dan wasa kai da dan dan baba a domin aka faɗa ma tun da ko shekaran jiya ka zo wurin barka da sallah dan wasa ka ki faɗa min ko da ni ta dan wasa sai an ga ce mai ai yanzu na kai hitar da gida dan wasa ni zo ni ɗauko jama'a gida amma he girma ba a duma hudu akwai jama'a ma sabo na mutum ya yi don tun tara ga wata
sai kai hakan da ko dan dole fa ma'aikata fi gida a lusun yanzu fa saboda mi saboda dai daidaita mutane ka a samu cinkoso a tattaki wasu gidan babu alu ha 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 habbe sarana yau dan wasa kadiba hagani abba tambuwal shi ma haka shike wallahi dan wasa ban taba alganin al'amari abba tambuwal ba shi rigita ne in ga jama'a dan wasa irin yau kadiba hagani da mun hadu diba irin kungiyoyi dan wasa wasu na can bisa ga motoci a kori kura a gancin mun kauci ke wasu bisa a kori kura kawai ba mu iyaka kuwa iyaka ana hadda sai abba tambuwal to wallahi ko sai shi